shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza yayi kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya, kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Wannan jaha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, ba magana wai a dakatar da shi wa ta'ala. Babu wanda ya kama da shi, babu wanda yake daidai da shi, babu sa'a gare shi subhanahu wa ta'ala. Cewa mala'iku ba su kama da Allah ba, wannan shine aje mala'iku a matsayinsu, shine kuma girmama Allah, ba shi ma haƙƙinsa. Cewa annabawa ba su yi halitta ba, baka tawayi annabawa ba, bal wannan shine sifanta su da kamala, domin ka aje su a matsayinsu na me? Na ababen halitta bayi. Shi kuma Allah ka aje shi a matsayinsa na me? Mahalicci mai halitta. To amma da yawan mutane sai wannan lissafin yake kwace musu, sai suke cakuɗa abubuwa. Wani abin in suna magana akan annabawa sai kaga kamar kalmomin da ake gaya wa Allah suke gaya wa annabawa. Haka in sun zo suna magana akan waliyai sai kaga kalmomin da ake gaya wa annabi da Allah duk shi suke gaya wa waliyai. Duk sun cakuɗa lissafi. Duk sun cakuɗa lissafi. Shi yasa naga wani ruɗaɗɗe kuma wai da sunan malinta. Wai ai tauhidi shine a haɗa annabi da Allah, wanda shine tauhidi, a haɗa annabi bayan Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa. Abun bautar ku fa abun bauta ne ɗaya, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Qul huwallahu ahad. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahan ithnayn innama huwa ilahun wahid. Amma ka ce ya hada Allah da annabi, abinda shi yake nufi a haukarsa wai kalmar shahada. Ai a kalmar shahada ba ana cewa la ilaha illallah muhammadur, to wannan ana nufin an hada Allah da annabi kenan? A'a, ai la ilaha kore dukkanin wani abin bauta ne, ko kore dukkan wata cancanta ta bauta ce ga kowa tare da tabbatar da ita gawa illallah. To anan akwai manzo Allah a ciki? Manzo Allah ba abin bauta bane ba. To da haka yanzu idan ka ce la ilaha illallah ka gama kadaita Allah a babin ibada, ka kore duk wani abin bauta koma bayan Allah, ka tabbatarwa da Allah kadaitakarsa ta bauta. To yanzu an wuce wannan ajin, sai a zo aji na biyu, shine ajin manzanci. Muhammadun Rasulullah, shi kuma manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba mutum kamar kowa ba, kuma shi ba Allah ba. Ba mutum kamar kowa ba domin yana da manzanci, amma ba Allah bane ba domin shi abin halitta ne. Shi yasa sai a ce abduhu wa rasuluhu. Abduhu bawan Allah ne. Malamai suka ce raddi ne gawa? Raddi ne ga nasara, sarakan guluwi, sarakan zankan, sarakan wuce gona da iri. Domin su ne suka fara cewa annabi Isa Allah ne. To idan ka ce annabi abduhu bawan Allah ne, to yanzu ka fita daga hanyar nasara masu mai da bayi alloli. Shi yasa annabi da kansa yace la tadruni kama aqratin nasara ibn maryam. Kada ku yi min zankan, ma'ana wuce gona da iri wajen yabo, shine al-itra. Kar ku yi min irin yadda nasara suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Haka manzo Allah ya ce kar ku min haka, inna ma ana abdun, ni bawa ne. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce mun bawan Allah manzo Allah. To sannan ce masa rasulullahi manzon Allah, shi kuma raddi ne ga Yahudawa, su kuma sarakan wulakanta mutanen ƙwarai. Su kan yanzu su zagi annabi ya fi komai sauki a wajensu, su kashe annabi ya fi komai a wajensu. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Manzo Allah ce Yahudawa kenan, su suka ce annabi Isa dan zina ne, uwarsa mazinaciya ce. Ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyan, suka yi mata yarfe. Babanki ba mutumin banza bane, mahaifiyarki ba karuwa bace, suna nufin ke a fakaice karuwa ce. Shi yasa Allah yake wa kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima, da kuma kire da suka yi wa na Maryamu suka jefe ta da shi. Da haka shi musulunci addini ne wasat bainal ifrad wa tafrid, babu shishigi babu kuma gazawa, ka tsaya
a tsakiya. In kai shishigi ka zama nasara, in ka noke ka zama bayahude, to ka zamo a tsakiya. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. To da ka dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Dukkanin waliyai in ma walittakar tasu ta tabbata, to bayin Allah ne, ba kishiyoyin Allah bane. Ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya ƙarya ne, duk wanda ya gaya maka ƙarya yake. Ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba, kan a haife shi in ka ce shi yake gudanar da duniya, to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana. Me ya canja da aka haife shi? Tun kan a haifi Sida Abdulkadir, tun kan a haifi Shehu Tijjani, tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha, kwana da wuni dai awa 24 ne, ko ba haka ba? Damuna, rani, bazara, kaka, da aka haife shi an daina, an ƙara. Dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da 6? Babu. Manzo Allah ya yaki wannan aqidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu, ranar akai zazzabin rana. Sai mutane suka rinka cewa kai abun mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar dan Annabi manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abin, yasa a tara mutane a masallaci yace ayyuhan nas inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Ku mutane ku shiga taitayinku, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Halittarsa ce, la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa zazzabi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzabi dan an haifi wani ko wani ya mutu. To wannan shine musulunci, wannan shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar da wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa. Ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faduwa ce ta zo daidai da zama. Faduwa ce ta zo daidai da zama, amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa. Ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri ayi ruwa, a haifi dan fashi ayi ruwa, a haifi waliyi ayi ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka. Ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza yayi kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza kwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne. Babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah. An gama. Ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi. An gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci ungozoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba. Bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar
al'aura ba shi ake cewa kaciya ba wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 da haihuwarsa. Idan mu yin izala mun faɗi wannan kace mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi, a ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya daga darajar bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu ne mushrikai. Allah baya daga kafa akan shirka ko da annabi kayi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba, amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzon Allah mushriki ne,